Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa tashar MKZ Nobel TV. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawa sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahaɗin Rayuwata. Mahaɗin Rayuwata babi na 2. Bismillahirrahmanirrahim. Rahane kuwa ita ce matar Baba Lawal, ita ma ba laifi suna shiri sosai da Anna. Yaranta Hafsa ce sa'ata kuma ƙawata sai ƙanwarta Murja. Gidanmu ba za a ce ana zaman lafiya ba domin kowa abin da ya yi niyyar yi shi yake yi. Haka yaran gidan babu haɗin kai, kowa kallon kansa yake a sama. An tsani yaran ɗakinmu musamman ma ni da ake kallon babanmu ya fi ƙaunata kaf gidan. Ba sai an faɗa ba, ni kaina na san babanmu yana so na, yana matuƙar ji da ni, a fili yake nuna min ƙauna gashi sosai nake kama da shi, da ka kalle sa ka san mahaifina ne saboda kamar da muke. Kakata ma na matuƙar ƙaunata, baba kenan, babu ruwana da kowa. Ina da natsuwa sosai, sanyin halina ke sani saurin kuka domin magana kaɗan sai ta sani kuka. Ko magana ba damuna ta yi ba, shi ya sa da yawa 'yan gidanmu ba magana ke shiga tsakaninmu ba, sai dai yayana Bashir da Maryam, sai kuwa anti da baba, sannan Hafsa. Yaran ɗakinmu suna da tarbiyya sosai. Yanzu ina JSS 3 a wata makarantar kuɗi da ke ƙasan layinmu. Islamiyya ma aji na 4. Ci gaban labarin. Bayan na idar da sallar asuba na fito na nufi ɗakin Anna. A kan sallaya na iske ta dukawa har ƙasa na yi na gaishe ta. Ta amsa tana kallo na kamar za ta yi magana sai kuma ta share ni. Gyaran ɗakin na fara kamar ko da yaushe, na gyara gado, na share ɗakin fes, na kunna tsintsiyar ƙamshi na nan ɗakin ya gauraye da ƙamshi, sannan na fito na fara sharar tsakar gidan. Ina cikin yi Sadiqa ta fito, ina yi tana mayar min baya, ban dai kula ta ba domin hakan ta saba min. Ajiye tsintsiyar na yi sannan na kalle ta kafin na yi magana, ta gane banza kawai, ko akwai abin da za ki yi? Ban yi magana ba, na juya da niyyar in wuce in bar ta, sai ji na yi ta bangazo ni ta ci min kwala. So nake ki yi magana ki ci duka. Bincike jikina na yi da ƙarfi har sai da ta kusan faɗuwa. Ta ce na ce ba ni da lokacin ki, na yi wucewa ta na bar ta a gurin. Ina ji sai zagi na take, ban dai kula ta ba. Ɗakin anti na koma domin a can nake shiri na. Gashi yau Monday, na iske anti har ta yi wanka, ni ma wankan na faɗa na fito na shirya cikin uniform ɗina na boko. Mai da hoda kawai na shafa sai kwalli. Na zo na iske anti na kwalliya, ita ma ta shirya cikin wata atamfar riga da skirt. Ta yafa mayafi, tare muka fito ta kulle ɓangarenta. Ɗakin Anna muka shiga, ta gaishe ta, nima na mata, sai na dawo. Na wuce ɗakin Inna inda babanmu ya kwana. Har ƙasa na duƙa na gaishe sa, ya amsa cikin fara'a. Na gaida Inna, ta amsa ciki tana hararata. Ya ce, mama na har an shirya? Na ce na shirya baba, kaina a ƙasa. To Allah ya miki albarka. Na amsa da amin, hannu ya saka cikin aljihun wandonsa ya ciro 200 ya bani kuɗin mota da na break. Amsa na yi, na ce na gode baba, sai na dawo. To mama na a dai kula da hanya, kar a tsaya wasan banza. To baba na gode, na faɗa tare da ficewa. Tare muka hau keke napep da anti aka sauke ni school. Zan ba ta kuɗin, ta ce na bar shi. Godiya na mata tare da wucewa gate ɗin makarantar mu, ita kuma ta wuce. Bayan an yi break tara, ina zaune a ƙarƙashin wata bishiya ni ɗaya domin ko ƙawa bani da ita. 'Yan ajinmu da yawa suna son yin ƙawance da ni, ko don saboda ƙoƙarina domin ni ke zuwa ta ɗaya a class ɗinmu. Ƙoƙarin da nake da shi ya sa min farin jini a gurin malamaina har da wasu daga cikin ɗalibai, yayin da wasu kuma ke jin haushina domin duka biyun Islamiyya da boko ina da ƙoƙari. Nusaiba Hassam ce ta zo tare da zaunawa kusa da ni. Ajinmu ɗaya da Nusaiba, tana da ƙoƙari ita ma, don idan bata zo ta biyu ba za ta zo ta uku. Miƙo min hannu ta yi muka gaisa, ta ce Hauwa'u Sa'ad Kabir, ni dai sunana Nusaiba Hassan. Kina burge ni, yanayinki yana burge ni sosai, don Allah mu yi ƙawance mana. Kwarjini ta min sosai, don har ga Allah ni ƙawance sosai
don Allah mu yi ƙawance mana. Kwarjini ta min sosai don har ga Allah ban son surutu. Lura da na ita ma kamar bata cika magana ba ko a class yasa na mayar mata da hannu. Na bata hannu tare da yin murmushi da take min tun farkon zuwanta. Na ce babu matsala, Allah ya sa mu yi ƙawance don Allah. Ta ce amin, na gode ƙawata. Duka muka yi murmushi sannan muka ci gaba da karatu har aka koma kilas. 'Yan ajinmu sun yi mamakin ganin mu tare kasancewar an san daga ni har ita babu mai ƙawa a cikin ajin. Zaliha Nasir wata 'yar mai kuɗi ce ajinmu ɗaya da ita, san bata da kirki, raini da girman kai ga iya yi. Tana ganin mu ta zo gaban mu ta tsaya tare da taɓa baki ta ce, iye sarkin girman kai, yau kuma kin fara wa mutane magana ne? Yaushe kika sauke rawanin jiji da kai da girman kan da taƙama ne? Ba ɗiyar wani ba, ƙawarta da suke tare. Ramla ta ce, ke sai ma kin ga gidan ubanta za ki yi mamaki don ta ga tana da kyau ne kawai take iya shege. Zaliha ta ce, kyawun banza, ke duk ke ganin kyawunta, nan har wani kyawu gare ta, a yi mace baka har ki ce tana da kyau? Ai yanzu farar mace ko ba ta da kyau ita ce kyakkyawa, domin yanzu farar mace ake yayi ta gaban mota, farar mace alkyabbar mata. Cikin takaici Nusaiba ta ce, ai duk kushen mai hassada ba zai ce Amira ba ta da kyau ba, ai kuwa yanzu black beauty ake yayi, sannan ba baka ba ce Amira, chocolate color ce, sannan yanzu fari ko a kanti ana sayen sa. Ta faɗi hakan ne saboda duk wanda ya kalli Zaliha ya san tana bleaching ne, ba farinta ba ne. Nan fa Zaliha ta fara ɗura musu ashar. Amira dai ko uffan bata ce ba, sai dai ta kalli wannan ta kalli wancan. Uncle ɗinsu ne da suka ga zai shigo sai kowa ya dare ya koma gurin zamansa. Tun daga wannan rana suka fara takun saƙa da Zaliha, san ba sa jituwa da Amira, duk inda suka haɗu sai baƙaƙen maganganu. Amira bata taɓa mayar mata da raddi ba, sai ma wani sa'in Nusaiba ke shigar mata. Ɓangare guda sun shaƙu sosai da Nusaiba, kowanne lokaci suna tare a school. Direban gidan su Nusaiba ke mayar da Amira gida idan sun tashi saboda hanyar su ɗaya. Nusaiba ta sha shiga gidan su Amira, ta san Anna da anti da su Yaya Bashir da Maryam, amma Amira ko hanyar gidan su Nusaiba bata sani ba. Tafiya suke a hankali suna tafi suna hira kamar irin ƙawayen nan. Anti ce da Amira sun dawo gidan ƙawar anti Barka, kasancewar ba wani nisa ya sa su tahowa da ƙafa. Kamar daga sama ta ji ana kiran sunanta, Amira, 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 har sau uku. Tare suka tsaya da anti da juyowa. Gabanta ne ya buga da ƙarfi ganin ba kowa bane sai saurayin nan Almansur. Ƙarasowa ya yi, fuskarsa da murmushi ya ɗan rankwafa ya ce, anti ina wuni? Da mamaki na kalle sa, ya aka yi san anti na ce? Ita kuwa anti ta amsa masa, fuskar ta a sake. Lafiya ƙalau, ya ce dama daga unguwa kuke ne anti? Ta ce wallahi mun je ƙasan layi ne Barka. Ayya, to Allah ya raya, ta amsa da amin tana kallo na. Ta ce Amira idan kin gama ki same ni gidan maman Khalil, wata makociyar mu ce. Ta faɗi haka ne saboda sun fito tare kar Anna ta tambaye ni. Ya ce na gode anti. A'a babu komai, ta yi wucewarta. Ya dawo da hankalinsa gare ni. Ni ma idona zuba masa, don matuƙar mamakin sa nake. Murmushi yayi wanda ke ƙara tona asirin kyawun, sai ce Amira ya kwana da yawa, kin buya ko a hanya bana ganin ki? Buɗe baki na nayi a hankali na ce, don Allah ka rufa mini asiri, idan aka gani da kai za a iya duka na. Gashi yanzu a gaban anti na kayi min magana, baka tunanin ta yi min faɗa? Tun da na fara maganar ya zuba min manyan idanuwansa yana kallo na. Ganin haka ya sa ni saukar da kaina ƙasa ina wasa da gefen hijabi na. Ya ce Amira ban so ki shiru ba, na so na ci gaba da jin muryar ki mai kama da busar sarewa mai daɗin sauraro. Da sauri na ɗago fuskata na kalle shi, jin yadda ya yi maganar. Murmushi ya sakar min ya ce da gaske nake Amira, domin ke ta daban ce, ko a cikin mata samun kamar ki sai an yi babban bincike. Anya ma za a samu?
Na ƙara kallon sa a karo na biyu, ya ci gaba da cewa, Amira ina so ki faɗa a gidanku zan dinga zuwa gurinki. Gurina kuma na faɗa a ɗan rikici, muryata na rawa. Ya ce, gurinki, bari in faɗa miki gaskiya Amira ina son ki, kuma auren ki zan yi. Ai zufa na ta fara feso min duk kuwa da iskar da ke kaɗawa a gurin jikina kuwa rawa ya fara. Me ya haka lafiya kuwa? Ya tambaye ni. Shi ma a rikici, daurewa ne na ce, don Allah Almansir ka yi haƙuri wallahi ba za a bar ni ba a gida. Ina da yayu da yawa ko zance ba sa yi bare ni. Idan na je da wannan zancen gida duka na za a yi. Wannan ai ba hujja ba ce, ya faɗa ya gyara tsayuwarsa tare da zuba min rikitattun idanuwansa ya ce, Amira ba zan ɓoye miki ba, ni dai ina ƙaunar ki. Idan har kin amince kina ƙauna ta ke ma to ki bani dama na sami baba da wannan maganar domin neman izinin tsayuwa da ke. Kasa magana na yi domin har ga Allah yana da kwarjini ga kamala na tsawarsa ya sa na je na burge ni. Na ɗago a hankali ganin ni yake kallo ya sa na mayar da kaina ƙasa. Ya ce baki ce komai ba Amira gimbiyar mata. Na ce ka bani lokaci zan yi tunani. Ya ce ba damuwa na baki lokaci ki yi tunani a kaina sai mun sake haɗuwa. Ya faɗa tare da ɗaga min hannu ya wuce. Bin bayansa da kallo na yi ba zancen ƙarya Almansir ya haɗu sosai. Fari ne tas dogo amma ba sanɓal ba. Yana da ƙirar ƙarfafa sumar kansa baƙa wuluk sai shining take yi daga gani tana samun gyara sosai na mayamaye masu tsada kuma baƙa ce sai sheƙi take. Idanuwansa manya ne masu matuƙar kyawu da haske. Idan ka kalli idanuwansa sai ka yi zaton barci yake ji dan a lumshe suke. Yana da gashin gira sosai saboda yawanta har ta kusan haɗewa ga dogon hancinsa, bakinsa ja mai kyau masu tudun leɓe. A tsaye yake ƙam sai sam bai yi kama da talaka ba sai ɗan masu hali. Sauke ajiyar zuciya Amira ta yi. Gaskiya ni ma ina son ka, ta faɗa a fili sai kuma ta yi saurin toshe bakinta don ba ta yi zaton maganar ta fito fili ba. Ta ce kin mance akwai wasu a gabanki? To kin manta da maganar Anna ne? Ta tambayi kanta. Juyawa ta yi ta nufi gidan maman Khalil suka fito tare da anti suka wuce gida sai bayan sun ci abinci sun huta sannan anti ta kalli Amira ta ce to masu sauraro bari mu dakata a nan sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba. Kar dai a manta da danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.